Kannywood a yau. Barka da zuwa tashar ku danna subscribe domin kasancewa tare da sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yau. Fitaccen tsohon jaruman Kannywood Saima Muhammad ta ce ko gobe ta samu mijin aure za ta shiga daga ciki. Jarumar ta daɗe tana jan zaranta masana'antar duk da cewa ba kowane irin fim take fitowa ba, kasancewar sai ta zaɓi fim ɗin da zai koyar da mutane abin kirki. Ga wanda suka san Jarumar sun san irin rawar da ta taka a masana'antar, haka zalika an daina jin ɗuriyarta. Jarumar ta ce ta ɗau hutu ne don ganin sauye-sauyen da suka samu a cikin masana'antar. A cikin fina-finan da Jarumar ta taka rawar gani kuma ya yi fice akwai fim ɗin Zuri'a. Jarumar ta fito a matsayin matar Alinu ne, daga baya kuma cutar daji ta kama ta wadda ake cewa kansa da turanci, wadda saboda hakan ta umarci mai gidanta da ya je ya auro Zainab Indomi, inda ta dinga roƙon mijin nata da ya auro Zainab Indomi a matsayin mata. Inda ta roƙi Zainab Indomi da ta amince ta auri mijinta saboda muguwar cutar da take ɗauke da ita. Daga bisani Zainab Indomi ta amince da auren shi, sannan ta ce yanzu ba ta da burin a duniya shine ta yi aure, inda ta ce tana fata Allah ya kawo mata miji na gari. Ko a baya bayan nan kamin fina-finai inda nake cewa ni yanzu na tafi hutu, wataƙila idan na ga abin ya yi min sai in ci gaba, amma a so na ni yanzu aure shi ya fiye min komai, inda Allah zai kawo min miji na gari. Barka da zuwa tashar ku danna subscribe domin kasancewa tare da sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yau.